Masoya Ibrahim Bax na tare da ku, da fatan Ibrahim Bax kuna tare da ni. Duk mai son ka a domin Allah ya gama maka komai. Masoya asilar ku gashi yau na zama jarmai, idan ba ku na zama tamkar mota ce ba mai. Masoya abadan fata ku zam tare da ni. Can baya idan na yi waka ba mai saurara, idan ma na kunna wasansu sai su yi tarara. Waɗansu ma sai su ce mun wakar wai ta cika kara. A rayuwa na sha fama da yan kusa da ni. Idan ma na yi wakar a gida nake kunnawa, a domin na san a wajen sun ban da kwarin gwiwa. Su sun fi gane na wasu yare ko na can turawa, ko kwasu ce sai na shararre ni ba sa yi da ni. A hakan daidai ta kokari kuma san ba ni gazawa, a domin na saka a raina ba na kosawa. Baiwa Allah ne ya yi min san ba mai kwacewa, a dan na san inda rabo ai za a yi. Kandi na sami yabo, abokanai na da malamai mun kara yin sabo. Sun jinjina mun farin sifal ya bani lambar yabo, na zo gida don farin ciki ma ji nake bayani. Akwan a tashi na fara yabo ga sayyidil washari, makaranta ta daren ma'anan na fara yin shiriri. Har ma na ba su kasida duk suna yin marari, na ta murna a unguwar ma an fara mayi da ni. A nan kwakwalwa ta fara aiki fanni-fanni, wakar biki na fara da salon zamani. Waka ta soyayya man na yi launi-launi, maza da mata na area ta sun damu da ni. Waka ta zama yanzu abin alfahari, a dalilin ta na zazzaga gari bayan gari. Har ma kasashe na ƙetare wakar suna marari, a domin na zama fitacce kowa ya sani. Ibrahim Bax kullum ga Allah godiya na kai, ka tsare gaban mu da baya a dukkan yanayi. Komai muka yi ne ya Allah ka sa ta kyamu, masoya abadan daiman sa zamta